falalan sallan nafilan da ake yin ta a cikin daren 10 ga watan Ramadan. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya taimake shi ya yi wannan sallah, annabi ya ce ba ka miƙewa daga wajen. Mai kira zai kira daga sama, zai ce Allah ya gafarta maka dukkanin zunubanka wanda ka gabatar tun daga balaganka zuwa yau, kuma Allah ya gafarta maka zunubanka wanda za ka yi a nan gaba. Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai rubuta maka ladan siddiƙai 70, kuma Allah zai rubuta maka ladan shahidai guda 70, in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan sallar nafilan ana yin ta ne raka'a 4, sallama 2. A cikin kowane raka za ka biya fatiha kafa 1, sai ka biya ayatul kursiyu kafa 1, sai ka biya inna anzalnahu fi lailatul qadari kafa 1, sannan kuma sai ka biya qul huwallahu ahad zuwa ƙarshe kafa 13. Idan ka idar gaba ɗaya za ka biya sunan Allah ya latifu kafa 100 daidai. In ka yi wannan darajan za ka same shi albarkacin abin ƙaunanmu, abin dubanmu, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.